ku danna mana subscribe da alamar ƙararrawa. MC on the mix. Run that up, Rico. Sababbi kuma fitattun bidiyon jaruma Umira wanda za su mutukar burge ku, amma dan Allah kafin mu kai ku zuwa ga wannan bidiyon ku danna mana subscribe da alamar like. Mun gode. Baba ka sai aka kalla. Young Yankido bala'i, Yankido bala'i, Yankido bala'i, Yankido bala'i. Fresh suka bi ni da kallo, wana batta ta nuno. Ita ce mala yanzu ta juyo, antibili kika ganta didano. Kai kido ta samun ido, shi da force yanzu ya kake Yankido. MT bugo duka muzo, in na zo gurin ta cika san ido. Ita ce mana, ita ce ta girma kamar ta fashe. Ita ce ta rike ni kudin ta kashi. Malama a get money zo kwalama, kido allaji na iya babu zama. Yanzu babu ke kin gana yi kawa, haba in ta ganni tana kerawa. Kin gani ne da riba, kid na kashe miki cash muka ɗiba. Yanzu ga mu aka duba, showing the flow in ta ganni ta duka. Fresh choose overdose, su muka tara. Fada da ni kin jikar da ki fara. Tall nigga fresh ta ganni ta kara. Yanzu ka kashe ta banni na tara. To amma kika mun haka ko kitina, ni na jaki cikin ɗaka ko bad guy in the town mu muna haka ko haba. Ta gano kido na sama ko. Ita ce ta girma kamar ta fashe. Ita ce ta rike ni kudin ta kashe. Tana faɗa inda kido ba damuwa. Bana yanzu kwa tana cikin ruwa, kudin mu kullum yana da karuwa.